Danna subscribe. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu. Don't forget to subscribe for Koyon Turanci in order to learn English better using Hausa language. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To suna Abdul Shimam Talamis, Director of Talamis Learning and Information Center. To sanin mutane da sun san cewa anniversary din mu wato bikin cikar shekara 122 kenan. Wato shekara ran talata to amma dai muka postpone bikin zuwa 28 sakamakon wasu shirye-shirye da wasu abubuwa da ba mu gama gudanarwa ba. To alhamdulillah dai mun yi shi yau Litinin 28 ga watan 10. Muna godiya ga Allah mun yi shi an yi taro lafiya alhamdulillah to muna godiya ga wanda suka taimaka wajen wannan event ya kammalu duk mun gode musu gaskiya saboda an bada gudunmuwa mai kyau an bada gudunmuwa mu mun gani wanda suka bada gudunmuwa sosai sosai mun yaba da irin wannan gudunmuwa da suka bayar dan gaskiya mun yi mamaki to kuma ina kara kira ga misali wanda musirin sa da wasu musirin sa da bangaren koyi da turanci to dinde kofa ko take yawa to duka dai da sauran abubuwa da muke muna Hausa muna Arabic ma din muna koyi da shi ga mai bukata nagode dubbin gaisuwa godiya ta dubbin gaisuwa ta ga malamai na staff da suka taimaka sun taimaka sosai din muna godiya ga teacher Asiya teacher Aisha na yaya teacher Ziaul Haq teacher Sadiq secretary kenan da ogara bil kenan wato chief editor ko in ce shugaba na babban jaribi ne rayuwar masoya yawa rayuwar masoya kenan to duk muna godiya ga su kenan da teacher Libna malama Libna teacher Fatima Wali duk da ita ma tana da ba samu dawo ba amma dai ta miko da wannan dinta to duk dai mun gode gaskiya sosai sosai wajen wannan teacher Baruka malamin Alad gidai duka dai mun sa a wannan sannan kuma da production gaba ɗaya na Mujahid M Soja wato masu rayuwar masoya su ma mun gode musu gaskiya saboda sun bada cikakken gudunmawa ga kammalo wannan event kenan wato wannan taro namu na anniversary sun bada gudunmawa sosai muna godiya muna jinjina ga wato rayuwar masoya TV kenan yawa masu rayuwar masoya kenan rayuwar masoya duk muna godiya ga wannan production gaba ɗaya mun yi musu godiya Allah saka da alheri Allah ya bar zumunci yawa mun gode na Talamis da Alshe wannan santa mun gode da duk wanda suka ba mu gudunmuwa Allah ya saka da alheri Allah ya bar zumunci nagode ni ne Abdul Shimam Talamis director